zaka je ne haka ne? Ka ji abin da ke faruwa ba. Inugu zaka je ne? Ko ta zani wani Inugu. So ko ta zani wajen jihadi zani. Jihadi kuma Kai ba ka labarin abin da ake. na ba ni da labari ai. Yanzu aka kiran waya wata kafura duniya fitsararriya ta yi batanci ga fiyayyen halitta. Kai ba ka labari kenan. Ina ai ba ni da labari. To canza ni yau da ni za a halitta kashe wannan kafirar. Da ni za a halitta kaga wannan abu shekara ta yi 7 rabo ne da in amfani da tun wani kahiri da muka kashe a Jos. Canza ni Yanzu Sokoto? yanzu ba fashi Sokoto zani wannan kafir da ni za a kashe ta. Akwai baka ji manyan mutanen da arewa ba? Yinannu wasu Ban ji abin da suka je ba. Ai ni ban ji waccan din mata. bari ka ji akan kashe ta da wasu masu kishi suka yi. Wai shi ne suka fito baro-baro ko kunya ba su ji ba su majin kunyin manzon Allah su faɗa wai ba su ji daɗi an kashe kafira ba wanda ta ɓatan ta wanda baka da wani wanda ya kai gare shi ya fiye ma iyaye ya fiye ma komai ma da duniya da komai da ke cikin. To ai kai ka san wasu manyan nan namu. Yan iska ne. Bari in gaya ma wani abu. Allah ya kai mu shekara mai zuwa azumi sai ga uban da zai sa ya ce ya ga wata ƙato ya ce ya ga wata ya ce a ɗauki azumi tunda mun gane ba addini ake to ba addini ake ba.